Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a sabon shirinmu ko in ce a wani shirin namu inda muka ɗan mai da hankali kwana biyu akan karatun tafin hannu da ababe da dama kuma da suke magana akan tafin hannu. In ba ku manta ba nakan ba da lambar wayana idan kuna buƙatar tattaunawa da ni ko a WhatsApp ko a email ko ta kira direct. In ka fara ganin bidiyon na kai subscribing ka danna alamar ƙararrawa, idan kuma dama da kai member ne to like da share naka ne. So yau za mu yi magana akan wani alamuka ko wasu alamuka da suke magana cewa daga zero za ka zama hero, ma'ana daga mara shi za ka zama mai shi, ko daga ƙalubale na rayuwa za ka zamanto mai samu da yawa. A taƙaice dai in dai ya zamto cewa kana da wannan zane a hannunka za ka iya zamto billionaire cikin dare ɗaya ko farat ɗaya. A taƙaice kenan, inda mutum zai iya fahimta kamar ƙyiftawan ido, kamar daidai ƙyiftawan ido da bismillah in ji malam Bahaushe. Sai dai ka ga kawai Allah ya kawo maka, amma sai in ya haɗa da hard working, determination, dictation da za ka iya kasancewa kana da wa'innan ababen, ma'ana jajircewa, aiki tuƙuru, tsara yanayin tafiyatar da abu. So wa'innan ababen su za su taimaka maka wurin ganin cewa ka cimma wannan buri ko ka cimma wannan nasarar. Ƙyifta ido da bismillah a taƙaice game da aka yi wannan. So za mu yi amfani da wannan a bisa misali, mu ƙaddara cewa wannan hannunka ne ko in ce wannan yatsanka ne. So jiya ya zamto ba ka da ko sisi, to yau kuma Allah ya wayi gari ka zamto multiple millionaire. So da yawan mutane suka kasance wasu daga cikin al'umma wanda Allah ya so da samun rahama tattare da su sukan iya kasancewa haka. To mu kuma a namu nau'in karatu akwai abin da mukan yi duba da shi ko mukan kalla muka iya ganin hakan ko mu iya fahimta. So a wannan bidiyon za mu ba ku wasu satan ansa insha Allah, wanda kowane addini kake, kowane fanni kake, za ka kasance mutum da tashi ɗaya Allah zai kawo maka wani nasara ko samun buɗi haka, musamman a ce kana da wannan ɗaya daga cikin karatun, ɗaya daga cikin alamar da za mu yi magana a kai. Allah zai taimaka maka. So mu zo mu fara da faith line, mu ce kana da faith line da ya tashi daga nan sai ya zo nan. To mu ƙaddara cewa faith line ɗin bai da wani rabewa ko bai da wani ɗan cukurkuɗewa. To wannan mun san cewa dama yana maganar samun nasara ne. To amma mu ƙaddara cewa faith line ɗinka ya to sai ya ɗan rabe haka, kun gane? So kun ga wannan ce akwai ɗan rabewa ko kuma wanda ya to daga nan sai haka. Kun ga dai cewa wannan ya ɗan rabe, ko in ce wannan shi ma rabewa ne. A duk sanda faith line ya rabe a haka akwai abin da ake la'akari da shi ko duba da shi, saboda faith line yakan rabe daga wasu duniyoyi. Mun san cewa nan Saturn ne, nan kuma Keturn ne, Rahul kai sorry, sai kuma Rahul ba, nan tsakiyar Rahul ne, so sai kuma zuwa Moon. A taƙaice dama nan shi faith line ya fi duniyoyin da ya fi ratsawa. To dama ita Rahul daga nan zuwa Saturn mukan yi duba da shi. To mu ɗauki shi wannan Rahul ɗin, wannan duniya ta Rahul. Wa'innan duniyoyi guda biyu da Rahul da Saturn a karatu akan faith line abun duba ne sosai, saboda daga nan akan iya ɗaukan sanin cewa ina ya dosa kuma ina ya tafi. Kuma ita Rahul gaskiya tana ba da labarin mafi akasarin zanuka ko alamuka da sukan bayyana a gurin in arziki ne, to suna nuna quick, irin cikin sauƙi ne, irin cikin ƙuruciya, ko in ce arzikin na nan zuwa ma kusa ne. Kun gane? In ya zamto cewa kana da faith line da ya breaking kamar haka irin wannan tsakankanin, shi a Rahul ɗin tana nuna cewa za ka samu arziki, amma sai ka kasance mai aiki tuƙuru da determination, kuma zai zo maka cikin sauƙi. But amma me, a irin shekarun da ba za su wuce, ba za su kai 30 ba, ma'ana irin shekaru 20 da wani abu, 20 ɗin ma irin 23 da 4 haka zuwa 25, a irin wa'innan lokututtuka a shekarunka na rayuwa, Rahul za ta taimaka wajen ganin cewa ka samu yi wannan abu. Amma fa mu sani
Milonian sign ne shi ma, yana ɗaya daga cikin milonian sign, ma'ana yana ɗaya daga cikin arziki da ke nuna cewa akwai samun dukiya tattare da kai. To wannan kun ga Rahul kenan. So sai mu ƙara matsa gaba. Duk abin da kuka cewa Rahul ta yi magana a kai ko ta yi nuni a kai, in dai yana da alaƙa da faith life ko in ce rabe wannan, duk da mun san rabewar faith life yana nuna kamar sauya wajen kasuwanci ko sauya nau'ikan kasuwanci, to duk yana representing samun nasara. So sai mu dawo, ya zamto faith life ɗinka akwai kamar a ce zanuka a jiki, kun gani kamar a ce akwai wasu zanuka da suka ritsa haka, shi ma dai yana nuna cewa akwai samun arziki amma za ka kasance irin ta hanya daban-daban ko ta wasu ababe daban-daban, ko kuma abin ya zamto ya rarrabu maka, like kamar a ce kana kasuwanci sai ya zamto cewa ka sa yara ka rarraba shaguna ko kuma ka rarraba hanyoyin neman ka a wannan kasuwancin, sai ka zamto kana yawan samun arziki ta wannan. So wannan abin shi ma a duba ne a karatun. So sai mu ɗauki Saturn mount. Saturn mount ɗin nan ya zamto cewa ta kasance tana da kyawun gani, kun gane, ma'ana kamar yadda na wannan bawan Allah yake, kun ga is very prominent, kun ga ba wani zanen da zai zamto damuwa, wasu zanuka da suka ba da matsala a ciki, a kamar yadda na wannan bawan Allah yake. To a karatun ya zamto kai ma nakan ya zamto kamar yadda nashin yake, wannan zanen kan mu yi la'akari da shi, wannan zanen outline ne, shi baya daga cikin nau'in karatunmu. So in ya zamto kana da ita prominent, so you have to be very strong, ma'ana ka koya wa zuciyanka jajircewa, ka koya wa zuciyanka haƙuri, ka koya wa zuciyanka dagiya wajen nema, kun gane. So ka koya wa zuciyanka wa'innan ababen. Mun san cewa ita Saturn a kowane nau'i na karatu yana da alaƙa da karatun taurari, takan zamto duniya ce da take da ɗan sarƙaƙiya saboda tana da ɗan wasu problems haka da ake wannan a cikin shi. So wannan abin da aka fara koya wa kanka kenan. But amma a Saturn ɗin ya zamto kamar a ce akwai X, bayan X ɗin nan sai ya zamto akwai wasu zanuka a ciki, kun gane, kamar hakan nan da yake nuni, wannan tana nuni da cewa ka kasance mutum da hanyar da za ka samu ɗaukakan da arzikin cikin sauƙin, a hanyar za ka ɗan ɗauki ɗan wani lokaci kana ɗan shan wahala, in kana da irin wannan alama kenan. Kamar ya, kamar a ce in kai ɗan fim ne, sai ya zamto ka ɗan yi fim kamar da ɗan yawa haka da ba a san ka ba, ba a ji ka ba, to amma kuma tashi ɗaya a cikin fim ɗaya biyu kawai sai ka ga ka yi suna, an ji ka sosai, ka yi samu, kun ga a farko ya nuna cewa ka ɗan sha ƙalubale, ka ɗan samu ɗan tangarɗa kafin cimma burin nan, amma tashi ɗaya ka ga kai wannan. In ma kai ɗan ƙwallo ne, sai ka ga ka ɗan ɗauki ɗan ƙalubale kafin kai ma wannan burin, amma tashi ɗaya sai ka ga ka yi suna sosai, an ji ka a duniya. Amma kuma kafin kai ma wannan target ɗin, ka ɗan ɗauki ɗan wasu lokaci kana ɗan bauta da wahala. So abin a duba ne shi ma. Sai mu ɗauki sun line, mu ɗauki the bigger of the sun line, kamar yadda wannan bawan Allah yake, kun ga shi yana da sun line amma nashi ya gangaro haka, but amma mu ƙaddara sun line ɗin daga nan zuwa nan. Majority da mutane su nashi haka ne, bai yi tsayi sosai ba, kuma bai taɓa outline ɗinsu ba. To mu ɗauki irin wannan wanda ya taɓa outline, kuma ya taso daga nan duniyar sun. So sai zamto babu wasu zanuka da dama, ya zamto akwai wasu zanuka haka a nan, wannan zai zamto kamar star ne ta fito a jiki, ko kuma in ya zamto akwai wani zane haka, zai zamto kamar triangle ne haka ya fito a jiki, shi ma'anar shi daban. Amma ya zamto sunlight ɗinka ya zama very strong, shi mun san cewa sunlight shi ma yana nuna cewa cimma nasara, to amma sai zamto akwai zanukan a jiki kamar star ɗin. So kasancewar star ta ɗan bayyana misali a jikin shi, shi sunlight ɗin daga sama, sai zamto kana da brain line, sai zamto brain line ɗinka misali shi sunlight ɗin naka ya zo haka ya taɓa brain line ɗinka, shi ma wani alama ne daga zero to hero, ma'ana alama ce take nuni daga ɗan ƙarami zuwa babba, alama ce take nuni tashi ɗaya farat ɗaya sai ka ga labarin rayuwarka ya canza. Kuma wannan fa duk alama nan da nake magana a wannan bidiyo ɗin, wannan tana magana within a year ne, kai wata shida ma in fact, ba zai wuce wata shida ba, duk ɗaya daga cikin alaman kaga kana da shi,
da na yi karatu a kai. In dai shi ɗin ne, in ma ba shi ɗin ba ne ka dai yi magana ko kana da tantaman shi ɗin ne, ka yi magana a WhatsApp in cire ma shakku. A WhatsApp dai akwai consultation fee da ake biya, yawwa mutum da ya sani. So in dai ya zamto kana da irin wannan, zai ga farat ɗaya ka samu wani cimma buri ko cimma nasara. So menene sata ansan da zan ba ku? In so samu ne kana tashin safiya, kai tashin safiya ka yi addu'o'i, amma me tashin safiya sai ya zamto cewa ka je ka kalli mafitowar rana. Ɗan wasu lokutuka haka ɗan fitowar rana kana kallon rana, saboda a da akwai wani lokaci muna yarinta a gidanmu sai in ga akwai wani magidanci sai fito da safe sai ya zauna yana kallon rana. Mu sai mu ta mamaki mu ce shi wannan kullum da safe ma za a neme shi ko za a ce wannan yana wurin. To ba ma iya shi kaɗai ba, yawanci wasu matasa haka daga gidanmu sai su fito suna wannan. To mu dai ba mu san sirrin ba. To amma dai a taƙaice dai a nan fitowa ka ɗan kalli rana, fitowar rana haka ka ɗan tsaya musamman kana da wannan sign ɗin, to zai taimaka maka sosai, zai taimaka maka. So sai kuma abu na gaba, kyauta. Ya zamto kana yawan irin kyauta, kana yawan bayarwa. Ya zamto kai baka da rowa. In dai ya zamto cewa baka da rowa kai ma ɗin still tana nuni cewa akwai samun cimma nasara haka farat ɗaya kafin ka ankara fit ƙiftawa ido da bismillah sai ka ga Allah ya kai ka mataki inda baka taɓa tsammani ba, ɗan shekaru ko a ɗan watanni kawai. Za a ce kai wannan fa watanni 2 da suka wuce fa in kuka ga rayuwar shi kaman ba, amma ku duba shi ne tashi ɗaya miliyoyin kuɗi fa yake juyawa da sauran wasu abubuwa makamantan wannan. So wannan shi ne inda za mu tsaya a karatun namu. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.